Yauwa masu kallon mu da sauraro, kamar dai yadda kuke gani, yau za mu nuna muku sakamakon mata masu tura hotunansu a social media kamar Facebook, WhatsApp da dai sauransu. To a zahirance ku kasance da mu domin ganin abin da yake faruwa. To gashi nan dai muna ƙoƙarin mu nuna muku yadda sakamakon hotunan wanda suke turawa a social media yake kasancewa. Ina fatan kuna gani. Yauwa gashi nan za mu ɗauki hoton wani ko wata mu duba mu gani, sai mu fara daga kan shi mu ga ya sakamakon hoton ya kasance, ko ya yi yawo ko bai yi ba. Idan mutum ya tura hotonsa ba shi da tabbacin ina zai je. Bari mu ɗauki hoton waccan baiwar Allah mu gwada a kanta mu gani me ya faru da hotonta. So kamar dai yadda kuke gani gashi nan mun ɗauki hoton, muna jira ya buɗe domin mu ga abin da ya faru da wato ainihin hoton. Hallau dai kamar yadda muka muku bayani muna da ɗan matsalar network ne, so amma ga hoton nan dai yana searching domin ya nuna mana sakamakon hoton waccan baiwar Allah yadda ya kasance. Yauwa kamar da yadda kuke gani, yauwa ga hoton nan yana ƙoƙarin buɗewa. Yauwa ga dai shi dai hoto guda ɗaya ne, amma ji yanda ya kasu gidaje da yawa. Aƙalla yana kan group na Facebook kusan guda 5 ko 4. So wannan ba shi ne abin takaici ba, sai kula da a wane irin group aka saka profile ɗin. Wane group ne, ya sunan group ɗin, meye matsayinsa da aka ɗauki hoton mutum aka ɗora a jiki. Yanzu iyayenki a ce su ga wannan ko wani naki, ko kuma aƙalla dai wanda za ki aura, ina ganin ai kamar abin ba zai daɗi ba. To dai maganin kar a yi shi ne kar a fara. Aƙalla hoton yana kusan kan group kusan 30 ko 50 a kan Facebook. So kuma wannan wanda ya kasance duka sakaki ne daga matan da suke tura group ɗinsu. Ga shi nan yanda abubuwan suke wakana. Ina ganin shawara a nan shi ne mata su nutsu su san dai me suke, tunda dama rayuwar ƙabilanci. In mutum ya ɓata rawar shi da tsalle, kaga ina ganin kamar babu wani riba a gaba. So gashi nan dai muna da ɗan matsalar network, shi yasa abubuwan suke ɗan nauyi.